Sunana Ahmed Abba, ɗan jarida daga Radio France International sashin Hausa. Wanda hukumomi a Kamaru suka taɓa garkamewa dangane da aikina na jarida har tsawon shekaru biyu da rabi. Sanin da na yi wa gidan yari na tsawon waɗannan shekaru nake da tabbacin cewa babu inda cuta ke saurin yaɗuwa a kamar wannan gida na yari. A daidai wannan lokaci da duniya ke fama da cutar COVID-19 ko coronavirus, nike gani kamar tsare ɗan jarida a wannan yanayi tamkar yanke masa hukuncin kisa ne. Don haka nike amfani da wannan dama nike kira ga shugabannin ƙasashen duniya da su yi gaggawan sakin ƴan jaridu da ke ƙasashensu domin kare su daga wannan annoba.